requirement of the law is hereby declared the winner and Sultan elected. Na ɗauka har yanzu mutanen ƙasar Rijo wani bashi ne sun ka sake azamini domin na yi ciyamun a ƙaramar hukuma sau ɗaya, an sa kira na zo na yi sau biyu, gashi kuma an sa kira na kuma zan je majalisa ta jiha. Wannan abun shiri ne na Ubangiji kuma ya nuna min ina zan lafiya da mutanen ƙasar Rijo, domin ba zan manta ba tarihi ya nuna tun da aka yi ƙasar Rijo 1976 ba a taɓa yin shugaban ƙulhun hukun da zai wuce a shirya mai liyafa a town hall wasu kuka suke yi kamar na mutu, ba don kun ba dangantaka na da su da irin da ke ta yi al'amura na. Wani ba ma sai ka ba shi wani abu ba, abin da yake so ya zo gaishe ka sake mishi huska. Shine malam Bahaushe yakan ce tabarman huska amin ta yi tabarman shimfiɗan huska ya yi shimfiɗan tabarma. So don haka ni karan kaina ina ma Allah godiya da bani wannan dama. Wani za ka ga kana zane kun sai ya kwada maka kira baka san shi ba, wani ma bai ɗaukan waya. To in ka ɗauki wannan waya shi kila nan tare da wani ne talaka dan wanshi yana alfahari ya ce ai yanzu ya kira shugaba wani ya ɗauki waya. To wannan abu ya sa ni ina da lahiya da mutanen ƙasar Rijo. Dare da rana waya na 24 hours ne, ban damu da nan ba kowace iri ba ne. Saboda haka ni ina godiya a gare su ga wannan daman suka bani, kuma ina roƙon Allah ya sa duk ƙasar Rijo a amfana da wannan kujerun da Allah ya bani a yanzu. Kada Allah shi bani da dubara na. Ranka daɗe, so da yawa za a ga cewa idan ana neman kujera ko sarauta ko kuma ainihin na shugabanci za a samu wanda yake zai zo ya jawarci wannan kujerar. Idan in akwai shi, wani irin kira za ka wanda Allah Ubangiji bai ba nasarar wannan ba, domin a zo a ga cewa an zamanto tsinciya maɗaurin ki ɗaya a raya wato wannan masarauta da kuma jihar Niger baki ɗaya. Kamar yadda ka sani tabbas wannan takara ban ɗaya na yi shi ba, kuma na gaya muku ba ɗan takara ne ma ba mu wahala ko jam'iyyun ba, a'a waɗanda ne na cikin gida. Idan ba don haka ba ina gaya maka inda ni na gita ko ƙura na ba su gani sauran jam'iyyun nan. Amma ka kiyayi mutumin da yake dan cikin gida ne ya san sirrin gidanka, to shi a da wuyan al'amari. Domin ko lokacin annaba an samu haka, shi annabi bai damu da wanda bai da addini ba, amma na jin tsoron munafikin musulmi cikin shi, tunda shi bai zo kusa da shi balle san abin gaishe. To amma wanda yake kira ne shi musulmi ne tare da shi, to kuma kullum yana ba shi amana, to shi ya san cikin gidan shi. In za a cutar da shi za a yi wani. To irin shi ne muka samu ga tafiyar siyasa a wannan zaben. Saboda haka muna kira ga sauran jam'iyyu da suka yi takara da mu, duk abin da suka sani na shawara da zai kawo ci gaban Rijo, ni dai kofa ta buɗe take. Su kawo shawarinsu mu auna su mu gani, mu tabbatar cewa abin nan mun yi amfani da shi wajen ciyar da Rijo gaba. Idan ni ne yau ba ne gobe ba. Saboda haka in ma kai ne ma baka samu ba, Allah yi ka sanin dalili, ka ɗauka Allah na son ka ne. In ma ka nema ka samu, ka ɗauka Allah na son ka ne. Kar ka ɗauka don baka samu ba Allah bai son ka. Yana son ka ne, mai yiwuwa a lokacin da kake son abin nan ba shi ne alheri gare ka a wannan lokaci ba. To don haka in ya hana ka yana son ka ne. Haka kuma kai ma in ya baka a lokacin da ka nema ya nuna maka shi ne alheri, to ka roƙe shi yi maka jagora domin ka kamanta wa mutanen ƙasarka a ci gara da aka yi. Shi ma wani abu ne a gare ka. Saboda haka muna kira a gare su su zo mu haɗu su ba da shawarinsu don mu ciyar da Rijo gaba, mu ciyar da jihar Niger gaba, mu ciyar da Najeriya gaba. Domin abin da ya sa dole ne wanga titi sau gwamnati su shigo ciki. Akwai abin da yake nan yake cikin Rijo amma gwamnatin tarayya ne. Akwai abin da yake nan cikin Rijo amma gwamnatin jiha ne. To duka idan shawari suka haɗu, hanyar da za mu bi abin nan gwamnatin jiha ta zo ta sa hannu, abin da an nata zai zan na kwarai ya za ana amfani da shi sai a bi. Abin da an gwamnatin tarayya hanyar da za mu bi mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe mu bi gwamnatin tarayya domin abin da ya amfani mutanen ƙasar Rijo sai mu bi. In ni na ban san hanya ba, kila wanda ya takara shi ya san hanya. In ya nemi a gwamnatance a zo a mara mishi dun cewa kaga ya taimaki ƙasar Rijo. In kuma abin ya kasance ni na sanya shi bai sani ba, ranar neme shi wurin tafiya don a mara abin mu ƙara duhu don mu cimma wannan abu, to in ya je ya tafi ƙasar Rijo
in bai je ba cutar da kasar Rijau. To wannan abu shi muke kira a gare su a zo a tafi. To ranka daɗe kayi shugabancin karamar hukuma ɗaya kayi sau biyu wanda yake a tarihi kamar ba a taɓa samun irin wannan ba a karamar hukumar Rijau. Kuma sau da yawa za ka ga cewa matasa akwai waɗanda ke da bukatan su ga cewa sun je ƙarin ilimi amma fa yadda za a yi a dafa musu babu. A wannan lokacin ka dafa wa matasa bakin gwargwado ka samun ma matasa aiki. Ban sani ba a wannan tafiyar da Allah Ubangiji ya sa kai nasarar wannan kujera na majalisa jiha na karamar hukumar Rijau, akwai wani tanadi na musamman wanda yake matasa za su ci garbansa? To kamar yadda ka sani na faɗa maka shi shugabanci a kullum Allah ya baka dama ba baya ake koma ba, kowa na tunanin ne ya zai ci gaba. Don haka na ga muku zan tashi ne inda na tsaya. Matasan da ke kasar Rijau sukan ɗauka nema matashi ne, shekaru na aje su gehe ne, komai karancin ka kamin magana zan saurare ka, komai karancin ka an ka zo kusa gare ni zan baka wuri ka zanna. Ya sa matasan kasar Rijau mun rungumi juna, kamar da ka ce tabbas mun yi abubuwa wanda yake matasa sun gane amfanin mu, to kuma inda muka tsaya nan muke son mu tashi. Kada ka manta ba na fara ciyaman so biyu ba, ni ne na biyu da muka haka. Mariga na so Shambo ya yi so ɗaya kuma ya gaji kanshi, ni ma Allah ya kawo min dama na yi so ɗaya kuma na gaji kaina. Bambancin mu da shi, ni na yi kansila zaɓe shi bai yi ba. Ya yi sobazi kansila, ni kuma da aka zaɓe ni kuma an bani sobazi kansila. Sannan ya yi vice chairman zaɓe, na yi vice chairman kyataka. Ya yi chairman sau ɗaya koma, na yi chairman sau ɗaya na koma. Yanzu Allah ya ba mu rai da lafiya, wannan tiket Allah bai sa ta zo gare shi ba da ɗauki rayuwar shi. Ni kuma ya nemi House of Reps ya hwadi, ni ma na nemi House of Reps na taɓa hwadawa. To don haka siyasan nan mu grassroots politicians ne, duk abin da ke nan ƙasa gwargwado mun sani. Kuma ka gan mu nan an ba dalili ba ni iya zuwa mina in yi sati guda ba ganin nan ba. Kuma sannan gidaje na gaba ɗaya duk inda nake fili nake, ba ka taɓa zuwa tambaya na ina cikin gida an ce a ce ban nan. To wannan abu yana taimako na a siyasance, ba kamar wasu ba. Wani shugaba ne amma gudun mutane yake yi, yana neman shi wani ma ta bayan gida zai fita ya wuce abin shi, jama'a na gida suna jiran shi. Kaga wannan bai dace ba. Wani za a kira shi da waya sau 10 bai dauki waya ba, kaga wannan bai dace ba. Kila mai kiran ka kai zai taimaka, kai ko ka ki daukan wayan shi kana ganin kamar kana neman zai nemi kuɗi ne, to kila wani abu ke ta ya cutar da kai. A matsayin shi masoyin ka sai ya sauri ya kira ka don ka kauce wannan abu, sai ka ki daukan waya, kaga abu ya rutsa da kai ka cuci kanka. To shi yasa kullum ko police na cewa nakan ba su advice, kada ka yadda kai wasa da daukan waya ko baka san namba ba, ka dauki waya. In a ƙarshe maganar shi yana cewa ta banza ce, to gobe ka ganta baka dauka baka laifi. Saboda haka mu muna tabbatar muku a shirye muke mu taimaki matasa ta hanyar karatu ne, ta hanyar kasuwanci ne, ta hanyar samun aiki ne gwargwaro. Za mu yi abin da gwargwaron ikon da Allah ya bamu. Kila za ka debi siyoyin nan da aka kawo na distant learning, za ka gan shi a yi mention ɗin shi Bello Bako a wannan student center. Me ya kawo haka? Ni na kawo ta a lokacin da past gwamnan wacce mai 3 suka shuɗe sun yi ba su iya yi ba. To an ce wai fankan ba shine kilishi ba, iya tsomi, sanin mabuga shine kila. Da na zo cikin wata 3 a sekansu, cikin wata 3 na kawo center din, domin da na fara binta ban zanna nan gida ko ina aika ba, nukan ji a siyoyi na in tare duk wanda ya kamata in gani in ganshi, abin da ya kamata in yi, alƙawarin da ya kamata in ɗauka. To a lokacin da suka turo a supervising wurin abubuwan da suka bukata a shin hida don su ya zama requirement ɗinsu, na tande abin. Suna zuwa sun ci mu abin da suka ci duk an sa suka ba mu approval. Ana ba mu approval, na ɗauki take off na cewa na sai form 145 akan 6,600, na ce kuma a ba 'yan makaranta masu shawa kyauta duk makarantar ta zanu. To daga wannan lokacin duk wani abin tasu makarantar nan gurgurun ba da gudun mu yana cikin abin da encouraging Rijau Elite, wasu wani kungiya ne Elite, Rijau Elite suka ga ta ce su bi, suka rubuta da sarakuna aka sa hannu aka je neman wannan makaranta a nemin da sunana.
saboda Ranka daɗe, haka a ƙarshe me godiyanka ga subhanahu wa ta'ala har zuwa ga ainihin wato zaɓaɓɓen gwamnan jihar Niger da kuma mai martaba sarkin Sudan. to a godiya na ga Allah subhanahu ta'ala shine wannan damar da ya bani sai na ya sujada raka a biyu na ƙara gode mishi ga wannan damar da ya bani. Mutane suna faɗin magana me yasa na yi chairman in sake dawowa chairman a ce ni na hausa assembly yanzu na yi kowa ne, suka manta da tsarin ubangiji. Mai girma gonan mu da zai wuce ya yi gona sau biyu amma ga shi ne sanata. Mai sola shekaran shi na 20 kenan zai je na 5. Ba masu ilimi cikin kwantagora ne, ba masu ilimi bangi ne, ko babu su mu shegu da ushishi. Gonan mu mai ci yanzu wanda Allah ya ba dan majalisa ne sau 3 yanzu gashi ya nemi gona to kuma ya ci. To mene da hinga ladimu ma yanzu ga ladimu ya kare wanga zai wuce wata kujera. Abinda Allah ya shirya ne, idan Allah bai sa lokacin shi bane Allah da kanshi ne zai kwabe shi ya ce ba shi bane, ba wai bakin ciki ko hasada ba. Mu aje wannan gehe. A yau ko a jam'iyyance shugabanmu na jam'iyya na jihar Niger tun da aka gwamnatin ga kwamishina yake, bin bai wannan ministry ba yana wannan ministry, ƙarshe aka zo aka bashi party chairman. Ya ce ya gaji tun lokacin kure ake yi da su harba. A yanzu shine ke wakiltar Niger a Najeriya ta tsakiya jihohi kusan 6 ko 7. A to me yasa bai ce ya gaji ba? To me yasa Galadima ne ake ganin kamar ya dade? Nuna rawar ki? To mun gode ranka daɗe.